akwai mai girma kamar sa ne akwai irin ya sai ne to saboda annabi Allah ya mai da shi zagi ranar Isra'i da Mi'raji ba shi ran Isa burakan ba ya zo da siddi ya rike ta ka rike ka dawo ta annabi ina kai kuma ka ringa mai kirani ka ringa koda min shi dole ka koda shi ku taho ku zo Baitul Muqaddas a daure ta kai ban ragaba kana ziga shi ko ina kai masa kai ban iso gashi nan oga ya zo mai gida ya zo akwai wani mai gida ne ko duniya ai haya muke gidan manzon Allah ce wallahi muka yi wasa za mu kasa biyan kudin hayar manzon Allah gidanka ne taka ce dan kai aka yi ta an faɗe ka ne ka zo a Qur'ani ko a Adlaide ka zo ko a Qawaidi an ji ka ko a Halari ka zo ko a tatsuniyar mutan da ai na ka zo nawa gashi a Qur'ani gashi a hadisi gashi a furu'a gashi a kutubu samawiya ga baki daya barewa har tafi ka hankali har kura tafi ka yaƙini har yankakken dabo ya fi ka tabbaci a ce ka zama mahaukaci Allah saka ba to ga khatibu lima sabaka ko ka mu manzan Allah ko ka shiga tawagar ɗan iska waya shi al khatibu lima sabaka babu annabi bayan ka babu qur'ani bayan ka babu ceto bayan naka babu hukunci bayan naka babu isa bayan taka ba daraja bayan taka babu isa irin ya taka duk wanda ha gani yana baya wa mai shi kai wa mai isa kai wa mai badawa kai wa mai daraja kai wa mai mutunci kai wa mai gidan duniya kai wa sirrin kabari kai duk daraja mai daraja ba za a tambaye ka shi a kabari ba ku fahimce ni ba duk isar mai isa ba za a tambaye shi a kabari ba amma ubanmu fa Muhammadu Rasulullah daga an jama man rabbuka mai za ce wa man nabiyuka